sunana senior boy muna antar na ma nan fada mu ne nan inda matsa suke haduwa kowa da kowa itila sunan wani gaye kenan a amurka ne ko mun ji mutum ne mara tsoro mu kuma mun kasance haka nan yin ban mu da tsoro muke antar na ma tare da lega abokan mu kannun mu yayin mu duka kowa da kowa matata ta san dan small din da nake so ai hoso nake da san baban shi garza ne ko na ba ne so da Allah da gaskiya wannan na ba bai huto ba kai yaro kai mai sauko ka ba ko ko bana kashe ba isgili gaji gon Allah wallahi nake ga ma wallahi ruwa ka ai bugo ma za ka ji aka yau wannan sadaka kai haka kai yau sadakan mu gasila shi wannan baiwa ji ba saboda yanzu haka mu yanzu in fadan ya kama sai an yi to za mu iya shiga ungulin mutane har cikin ungosu mu cikuwa sa mu dawo duk mu yi banna mu dawo amma nan banna tsammanin akwai wanda ƴan iskan da za su iya shigo aka aka ana kana kare oya zalan digo a godan arziki Adai, ayos. Nagore, sama. Sama. Akara-akara wasu kota unguwa ce ga ta nan kamar wasu mutane ne haka wanda aka dan kote wanda kawai marasa hali kwa. Inga kutare makahi guragu almajirai. Kenan kamar an ware su ne ko su zo can su yi rayuwar su shine ainihin karakara ko ta karakara da an kare ni
a gwada mun karakara ka Allah ni da na gude ido ma na ganna ciki Allah ba gwada mun karakara mun kawai inda muka yanka karakara mun ka dauke mu da mutunci mun ka dauke mu a rakance eh kuma ka ce yan iska ne dai kai ka sani mu dai kawai karakara sak ayyo ba ta fara an san akwai mutane da dake sun san ana daukan ungo da wata iri goba gane ba sun suka ta guri har akwai wanda musu ci su yan karakara ne liboke kawai gani suke to ga irin wannan yan daban nan sun zo barayiyar masu yanka mutane wane ne da ga na sani a haka ake ganin mu ne to ko battery ake ta unguwan nan kana shi ta cikin gari goba dai bace ka sa ko lokaci da ka rika wani kami wanda ballo Allah nan mutane wani an hada mashi waki gici wani salati ke biyu garaji ko jabi da kada ya kana jabi da biyu kada ya kaji ku sai wannan gunda ka kawo akan dumi komi mun zo muna zaman a cikin dakin mu a kama ka talawa gun kaman shanu yace ubangiji Allah kai mu kwaran mu su ci uwa su wani zata mishi me kace ita ta Allah sa ayin bu kwaran su gun kunta har kai a cikin ta an nikin ma gaba ɗaya mutu dan ji mu Allah ta wallahi shi Allah ta jiwo ban mu mutu gaba ɗaya wallahi ban da baki ciki akan gudan da komai dai kama mu mu komi sai ni wallahi a jiwo ban ni abin da na sani shine abin da yake haddasa ga masu su yi hada da ake ciya hada tun ana yin abin da hannu sai kai in za a je kowa ya hudda sun cirkin shi mai kwari a hankali a hankali fale tana gaba sai kai in za a je sai a cire su mena su waye in kira he sanduna sai kai to abin da ya kai ma da yake dinga gaba to rabi ta bara da ta kawo wannan tabara da na ga ya miki muke zuwa kin san ba na bata garin wasu ba wannan yanki na wani gari irin Najeriya wani waye ni ba na bata garin su ba sun hin mu duk abin da ka gani sun hin mu sanin irin abin to anan wannan mutanen mu da suke huta suke ganin alamomin abu na daba daba kuma saura kuma ba ma a Najeriya ba barin dawo film a film kawai sai ku ga daba a wuka lauje waye to eh haka ne to barin an yi kaza mu ma kawai adduna kawai shikenan ya ga shi adduna ba na saran nama bane farko da reza ne shi kuma na bi da wuka ne a gare mun sha iya mun sha yi mata rufe shi da wannan
shi kuma wannan wata mata ce ta yanke ne ita ma alkici ne dai ita kuma matan muna tare da ita ne shi wannan barayi ne suka mukaɗi da su mun dawo daga Libi suna so su amshi mana kudade ne muka tara tarzoma da su shine mun fara wannan abu sunana Idris Sani Mala wanda ake sani da Bawo tsohon ɗan Fale ga sana'ata kabukau aikin ashe da nayi to shine nake tuna matasa ne nake tara har ina tuna ko lokacin da aka ce din aka ga wanda ta sa wannan bujan a ba ta kashi ko kuma a yage shi to mu ba mu baki kashi kashi a gida ne muke kashi mu baki kashi kin gyara mu ne muke yi mun ne koi wata rumwa da muke ka dauko wanda zamu riye rumwa mai da ta kaman daki can kuma gayi ko to waje kuna shayi boss ya ne ga shayi can wannan jeran da bin shi babu lai an jera dan dakuna dakuna dai haka ne irin nan zaka samu kadan rarrage ya kuke matan suna iyo eh ya kuke in ala ne suna iyo a riye baki ake ma kawai dole wai ku ha mu kare haka na haka nan haki saba ki rudu a ce kuma in kika yi mudda miki ka mu ce za mu yanka ki ko za mu kashe ki sai ki kyale shikenan haki zama feyi ki haki gane ki zama feyi ki zama yamu kawai a zuwa yi kin ga tin music kike sa daga wajen ranka mutane eh shi music din abin da yasa ake sa ta dama tun da fara ma music ne radio kawai asibin katar ne ba a kashe ta duk irin barcin sai wannan radio a kunne akwai wanda ko kwata kwata babu barci a idan shi idan da sai ya koma ya barci wani yawo ci yana dan yana kunna music yana sa irin rege da yalwiwi din shi ko da wani taramal din shi ga shayi ta ya dora kawai in ya sha layalo ne an ana so a kwana haka nan kin ji yanda muka ke ta kai a hankali kitana da rayuwa ta ta za ta yanzu ni abin da yasa na sauya akwai sart su suka ba mu hulo na wata 18 sannan jan ta baka to in suna maganar sai yanzu kamar suna kawowa a fasa wada tashi hankalin mu bai mu da suka tambaye mu me yake samu tashi hankali muka ce rishin aiki babu aiki babu abin da zamu ci babu abin da zamu yi suna ai wannan kin ne da kai ko kai nan ga wannan shine na yau ko cikin nan kwa na buga zuciya ne nan da yake nan kwa shine abin da yake ciki wai dai sun ce komai lafiya lawo eh komai lafiya lawo kuma nawa ce kashe kenan na kashe ka ku na kashe
su kawo ku? Shi ya ko turamil su kawo ku? Shi kuma ɗayan wa? Naukan jinin. Katara da rabi ne. Za a yi a gaba? A gaban nan. Banda wancan da aka yi na fari biyar da rabi? Kai, wurau ba. Tihwaye wannan tun yanzu suka tatake ma mutane kuɗaɗe. Ya ke gani? A kashe wata jika biyu. Yanzu ma dai an kusa cin goma. Da wallahi da su ake zuwa likita Ayowa. Akwai rikici. Yanzu to sun gaya miki wata nawa ne ko hallo sai an yi wancan? Yanzu ya an kai ma madamma. Sai an kai wancan ta kwana? Sai mun koma gurin awo. An kai ɗaukan shi ne da maganin. Yanzu da inda mission take kenan an yi neman hidimar kuɗin da za a allo da za a je dai. Duk da ba a harkar nan ne ba komi kawai. Ai komi insha Allah. Jibi ko yaushe ko satin sama? Hey, gobe. Gobe gobe? Gobe. Akwai wuro ba. Ila ila. Kwa. Gobe tara da rabi. Ke nawa gare ke da za ki kawo a ciga? Nawa gare ku. Ko biye? Awon Allah ma hutar magana inda ta bada. Wai suna bada labarin mace ce ko namiji? Eh suna bada. Yanzu sun gaya miki? Musu waɗi mun ba. A wani yanzu ba mu sani ba ma a ne kwamfal ma wai. Iya deja suna kina jin motsin shi? A yana motsi sosai. Yo ke kina ji? Halala ni barci yake motsi. A haba. Allah. Yo wani ba yo kai inda. A haka ake ji ko a? Haka ba a nan shi. A ni ba shi. Ni ba shi muku. Ya hanyar katsaniya. Wani ce a haka ana ji ko yanzu? Ana ji. Kawai ɗan Simon, garin nan ba kuɗi. Ƙur'ani, bodal ma an rihe. Kawai kai ka taya mu addu'a daga ciki tunda dai baka da laihin komi. Ko Ismail ce wa sani ko ɗan Simon ne dai wa sani. Taya mu addu'a kawai a wajen Allah tunda kai ba mai laihi ba ne. Ko ma samu kuɗi kan ka zo. Can bidan dora kama cikin bude ba mun mesa ci gaba da ake kato gajiya alaizu wallahi yaran maduniyar da wadda godiya sabo ya kake ya take ya aiki alhamdulillah wallahi gamgo mai da zuciya ana ana fafata mun zasa eh wallahi haraka ne kasu wallahi ana ta shago wallahi ana nan ana tattaba ka san abin sai wa kai kuma ba ya ne wajen kana na kana wallahi iya nan dai sai a hankali yanzu ma dai rike inda ka karo go duk da ma dai garin ba aiki dai a sha ma in yawo ma dai eh kuma ba ana zagaya ana nema aiki da ya hankali man ne ba yanzu shi da nake jira ma na aika a kawo a ana kawo babu ya kare ku wallahi kai ma zo nan wajen gaban su kai haka san wajen alaikum salam sai ba ya wa sai bo sai bo wannan alais alais wallahi har ko kam yo kuna ta kira na ina wajen wutar marbe a yo ne tun da zuman ne ya kusa kariya gwa man ne ya kusa kariya shine nake ta kira nake ta kira kare shi yayi armeyo okay sai yanzu muka san aha yanzu nan nazo naga appelin ku okay sai bon ya ne naga wanda ya ma a mai ga yana da dama ya hi nan shi yake okay ga shi wannan mai dama dama ai sai bon tuko ne mai kyau wannan alai zola kamala ya ne kasu ma ni ka kudi a bata
Bulu ne yayi ko sai an karo. Ah, sai mun ku sa akin san kaso sai a hankali. Sai a hankali. Abin da kan wannan. Ku sa. Aiwa. kwanaki magana ma aka yi bisa kan tahiya ta brada ana nan ma ba a so wai a tahiyo to in ba a so a tahi mi aka bada daga aka zauna a kasa to me yake wannan rishin wannan zauna a kasa ko mana muna wuce yake da sassa ta kawo ni a rayuwa ta Allah wannan koma farawon ma kawo kai sa ta kawo duk wani iskanci ma kawo sai ce wallahi kwanan zan koma ma Allah rayuwa ta Allah gware sa ta Allah gware koma Allah mu hakuri mu cigaba da mande a sinya mai nawa take ci wannan ka je kai karhe ma hankalin ka mutane Allah Muhammad ko ba haka ba kai sama dalla a dauki budo bakwai akai mallan rushe anan gindin ka mai budo bakwai masu kyau wannan wanda aka nada su eh yana gore gida nan gindin ka shi do koma tare ka dauka eh yanzu a dauka ka shi why Ramses ya yi Ramses business woman ah yo I do business yanda business din kan da aje su ba wannan business mun taba gano wanda aka ba shi wannan jiro ya ba shi katkat in aka tsaka an brigade saka maka kwace mazas an mota eh to amma ni kamar ni inda nake ga wancan mutane ni gaskiya an biyo ni tsaya zai me yasa na imani amshe maza amma in ban yi ba in ban tsaya ba din sun bi ni suna ebi na cikin gari inda zan shige wasu ko wuta ta tashi in sun bigi mota kaga a rasa rai din yana dalilin neman abinci a rasa rai bai ba man tunda komai kudin da zaka tara kai kana da rai ne to kaga amma zaka mai example na kwana nan innan nawo jama'a ta mai da kai yanzu kaga da suka biyo shi ya shiga kauyuka mutum nawa ka shiga cikin bukokin nan to kaga ni ya kona mutane ya kona gari ya kona mutane ɗan ɗakin da su kaga da kowa ya kone to ga yanzu kai ina da dini wannan sa ba gwanda baka tsaya sai mashi motar to kuma ya ne kai to shikenan sai ka baro kafin Allah ya shirye su mutane ba har sa ba sai kaje ka dinga barci a gida shikenan kawai an kashe ka sunana Ramatu Mamman Maina wanda aka yi sani da Ramatu Ramses ni ga da mai ni wasu semen masu sistem da namiji muna taya wata ran mu dauki hayan mota mu tayi bakin boda mu kawo mai mutum yana da aikin da zai ruwa kan shi sai dai gaskiya dauka risk annan mutum bai yin shi ai muna dan kin ga mutum ya kama wani abu da kike ga ke bike da gaskiya ba ban za bai tumi a kan shi in yana da wani abin da zai yi gaskiya bai yin kama shi ya ne uga ne da ba ya kake da ma amma ya harko shi no madalla ya zare ci ne no madalla ya man sai bon sai bon no madalla ina guda tana iko to le ka gani ba irin tashi ba sai mai kyau ce sai gobe kenan insha Allah to gaskiya ni yanzu dai a yanzu kaman da na ga miki wannan zolayin da mutane suke mun sheke bata mini rai amma a yanzu kawai babban abin da ke bata mini rai in tashi in gabban ne da kuɗi tunda gidanmu yanzu ni nake babba ni nake taimaka a gida duka da kannuna da tsohuwa dukkan nake taimaka ba su kawai in tashi in gabar ni da kobe balle har wasu cikin gida a zo a gaya mun wani abu yi kawai ni shine babban a yanzu abin da yake bata mini rai
Ma? Na'am. Da sa haida me aka musu ban ruwa? Da garin dan wake da dissa. Dan naga ta muke launa ita tana zawo. Ruwan dan wake. Fanny FM Azender 100 MHz. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron gidan radio Fanny wanda a yau zamu mai da hankali ne bisa kan abin da ya shahi wato illoli na rufe iyakar tare Najeriya da kuma kasashe makwabta wanda a ciki hada kasar Jamhuriyar Nijar. Amma an ka dauki abin da ya shahi ruwa su sheda ne wannan man daga nan tsoron ake dauka an aka kai shi bakin iyaka a zuwa aje shi kuma su dauko su gudu shi. Ai lalle aikin da suke kamar ana ta baka kasuwa ce. Ba a dokance bane ba me anni na imani a yau in ka zamanto kaga irin goyon bayan da suke da saboda ta hanyar su ne dukan mutane suke samun sauki yau mai in ka je station za ta cewa ko 120 ne ko non ko 110 amma an a wurin su ne za a same shi dala 60 mafi yawa masu wannan zurga zurga zuwa da zawwa matasa ne kenan ganin cewa an ja baya ba iya shiga to in suka zo suka zamna kenan wanda bai da abinci bai da abinci ne bai da na gobe yayi sati bai ce bai shaba kenan kuma ga kari a jiki kenan dole ne zai je fada mana wani hanura zai dole ne zai je fada mana wani yau in ka ji ka diba a cikin wani hali muke na duniya na rudani na ta'addanci kenan duk dan ta'addan da ya dauko garin shi ya zo Niger ya ce amshi matasa ga miliyan guda ga miliyan biyar ta yaza si yo tunda kana zamna a kasa ka kai ba mai da bakobukobu komi abinda ya kamata ka je bakin kasan da kake zuwa ka taushe zuciya ka samu ma aiki alai gwamnati ba su samu ma ba sai zamanto kai ba abba shi ma arihi to yanzu ka dauko abinda shi wannan shugaban ruwa da ke wadi a matsayin ku na matasa kuke kallon wannan abin matasan garin nan kawai kaman wani abin su yayi yawa ba abinda ya musu yawa illa rishin sana sirtu yake mu wannan karakara shi da mu unguwa ce da mutane suke ba tsoron ta ba masu na biyu da mutane marasa aiki marasa takarda wannan sai dai akwai karhiwa aikin karhi da an dinga badawa to ba matsala suna nan majiya karhi ne amma karhin su ba na komi bane na neman aiki ne inda su samu aiki ba matsala ba zuwa yankin balle a ga me suke are ina zuwa sai kisa he ku ba ma bawo Thanks. Yo wala, Thomas. Ina go insha Allah. Dare ina go. Wajen gari. Ya dai ta gauga muke kai ka zo kai ya ne wannan tsarin wannan. Ah, ya sauki. Ya sauki. Ba sauki. Duk lazina shiga a daidai ta hanyar zuwa kai wurin da za ka kai. Na na ka kama jiki. Azan. Ka san muna so an muna tare kiliyan kiliyan mu kai shi a cikin a baka kan lahiya mu kai shi a cikin sanhin rai dan kirkire ma ba wannan ba kida wai akwai kida yanzu abin da yasa radio da ta dan samu ilimi kala kadan yasa kaga a wannan shi yasa ba kida insha Allah amma da a gyara Allah Kaza me yasa yau wannan gurar wanda take wannan ita kai sun kasa mu ne kuma ana komowa ne kuma gaskiya wanda bai ma ci aje a amfani ta ruwa ruwa matasan garin nan kawai kaman wani abu sai yawa ba abin da yake yawa illa rashin sana'a kala gane su sai yawa ce ta sai yawa wai kaman sani lokacin da za a fito su raka haka kaga ni nani an ce zai za a zama ma matasa aiki haka fara kaga ni kuma ya shiru ko ne ke ganin babu wani labari babu misali yanzu in siyasa ta tashi akwai suna zawa kaga ne suna cewa za a muku za za yi kaza za yi kaza ana yi yo ba a yi ma ballantana a ne komai yanzu kuma siyasa ne kenan
komai ya koma siyasa yanzu ba yo kuma amma ai rage ganin mu mata mu ma matasan da lalle mu ko mu ma matasan da lalle da lalle mu ba lalle boya lalle amma tunda yanzu zabi da wata shiga ciki ruwa ai kawai an zo ya tara ku da komai da komai ko ne muka yi a cikin tirin jamus da ni da wani liga sai yanka ne shi ma wannan yankan wuka ne da ni da wani ne a cikin tirin jamus sai yanka sai kuma wanga wannan ma hada ne ya kada ni muna kokoyi da shi zai samu loka mu kokoro na hin sa hannu na rike wuya na sai yanke na nan gurin sai wannan kuma wannan kurma ce cikin waro kila wannan da aka yi aka ce tunin jamus ta halalace ana kwace ana yanka mutane an hana mutane su nemi kudin su ni kuma naga to tunda cikin community ta ce ku zo in nuna muku ga yanda ake rayuwa ga yanda za ku kare lahiyar ku dan kan mutun daya zo ji a kama mutun 50 ko a kama mutun 30 kana gudu kai ka huto ka nemi kudin ka kuma ka zo a riye ka ko ka zo ka riye dakin ka shiga cikin daki ka riye babu abin da zaka an koma babu an ci gaba bane kina a kama bar munahuki ya zama rabu tare da mu wallahi kiri kaga yankan da aka mata ne ko kare ba amma wannan yankan mutun bai kamata ba ma yanzu ba samu wanda ya kashe ta ba kuma da ke ba wata aba a dauke ta ba ba a dauki ba karuwai wasu masu mutunci yarar da aka yanke ta nan hakko kwana har yanzu nan da wajen wata uku a wata uku kwana kadan ne babu babu mahaluki da ya zo ya tambaya amma yanzu daga an ce wani barawo a tirin jamus ko dilin dan kwana MPG ko commissariat central da gudu a wuni sai su zo fiye da goma me yasa wannan yarinya da aka yanke ta a kasa fatiri eh ko ba a samu ba ma mu mata mu san an damu da mu masu zaman kanmu ai fatiri a san eh lalle akwai ummal aba isa da yasa aka fatirin wannan wannan mace wanda aka mata yankan rago irin yanda kake ji a kasar waje yanzu ya zo kasar ku a kasar kuma a tsakanin ku a gaban ku kin gane yanzu ni na dauki kukan ku amma insha Allah zan kai shi sama in Allah ya yi zan je wajen furukiran ga ma furukiran ga irin matsalar da da kai a gurin mu Market.
Ni dai abinda ne zan ba ku ƴan uwana wanda dai muke zamna cikin irin wannan halin mu dai mun rigai mun ga yanda dai tsarin kasan mu yake duka rayuwar ma mun rigai mun ga yanda take ka rigai ka zo gurin nan ba so dai ba ba so bi ba kenan me ya kamata mu tsaya mu ma kan mu kiyaman leli ya kasance mu zo mu da sabon canjin rayuwa kuka kulawa duk cikin Niger babu garin da ya lalace kaman garin Muzandar kenan ya kamata mu tsaya mu gyara ma kan mu da kanmu inda gidan nan kullun ya kasance daga mu ne he kannun mu in babu kananka akwai dan makwabtan ku in babu kananka akwai kanan abokin ka in kai kawai dai kullun dai eh man kullun mu ne a cikin gida kawai aka ga mu dan dai kawai shikenan ni mai lagi ne eh dan dai ni ba yanda zan ci amma ana shiga hakkin kuma abu ne mun yi mun bari amma an kasa yarda da haka kenan mu dai kawai Allah ubangiji ya kawo mana canjin yanayi kawo ya kamata wannan abun tsaya haga eh kaman harkokin mu da muka ga muke so ka san tun kana waje da ma muna hirar ko security mu samu to shi da kanshi yanzu ka san a gari duk abin da za a yi sai ka hudda kudi ka kashe tukun ka samu wani kudin to shi ma sai ka samu kudi to hanyar kudin babu sai muka ga bari mu ta mu yi aiki da kanmu mu je mu samu kudin muka je muke yin dabaru da mu da lega nan kawai su arkilu su pacancas duka dai su fejeje muke aiki da ƙari mu hasa dutsi mu tara mu saida a shigo da shi gari haka nan muna tara kuɗi dai inda kuɗin mu ya kai ya dan yawa da ya kamata mu saye teni da wani waye mu dai muna gurin kuma kan lokacin a ce kun hutu aiki ya zo ku kun hutu ga mu nan dai irin abubuwan da muke mu ma dai ga dai irin gudu eh da za mu bada dai a ci gaba da wannan din su dai a wannan lokaci okay a brasile kuke to sai wannan shi ma wannan da gani ana sai da shi cikin gari to dan shi ma lalun eh mana so sai ba ka dai diyan da za a yi dai mu a kakkara eh ma a sai da a dinga samun kudin da za a dinga kara tunda kawai ajiya ce muke ta kudin kudin namu ya kai inda zamu yi abubuwan kawai huduwa zamu yi eh mana taimakon kanmu da kanmu ne taimakon kullun mu tsaya mu muna nema a wajen wasu kuma bisa ba mu mu ya mi dabaru mi namu kwa ko ba gane ba eh mana eh mana wannan ba laifi bane kawai ana yi to abu haka za a yi kawai ka gare kuwa da ku ba matsala insha Allah sai ban sai da su kanana duzi go shine wajen za ka kai mamalla garba go ya ta iya san kanana na ce na wannan go to sun kai haka ah wai su kare kuma kanana ko mene to nan gaba kawo furatin abu tun da wahala ya ruwa wa siriya kawo sai don mu ka da sai yawa kuma na iya bi ta wahala wahala mutum da tambaji kuma
والله zama ruwa kawai zan yi wanka lokacin sallah ma da ja sai a hankali wasu duwatsuna ne ake so wajen buwaji shida sune na tsaya nake ta kama kashiya na san moda kawai Allah zama ta yi bakin boda yanzu sun kira zama ta to Allah ta miƙe kuzurin da shi da mai lafi Allah ta shi fa yau sai fariya abu da ba su da Allah mun ji Allahum lakaka wallahi hadan Allah samadan lamin tuwa lamin lamin kullu huku faqa alhamdulillah rabbil alamin allahumma la ilaha malik yawmid din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim hadan ladina al'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin la ta'budu illa allaha inna allaha huwas samad Ada ni mana je cikak punya senai. Cikak. Mana cikak sejauh batin. Tidak. No. Membasi ni warga sia. Ba makan membasi. Tidak. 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 Kudian ni aku mulu jam lima. Hai, betul. Jadi kan. Joko mah aku yang dekik sura abah itu. Eh, aku undi kisah dapat dan kadang bakal sambal lagi. Edit, buat edit. Eh, kena buat apa kamu? Napa cuma kena naga nasi? Ibu ibu jadi ke dalam kam hanya kami. Bukan menaji, nanti mahu yang panjang sini. Ayah. Mama bagi. Awak, insyaallah.
Awa, ai to nan na taya gare. Kike na wannan taya gare. Ba motsin komi yanzu. To mota bi ta huto kenan. Mota bi ta huto ko. Me ka kin soji. Kai kuro wa ka yere wannan goro ba yere mu zo a nan gurin gurin. Amma abu daya ne to ko mu sauke kayan kuma daga abin da wasu aiki ne. Ko mu sabke kayan kawai mu bar motocin nan. To ko mu ba hanyar mu tare nan. Mu huto wuta wajen gada. Eh kawai haka ne kamata. Mu yi jewaye mu huto wuta wajen gada. Ko a kashe wuta ce ai ta cikin du. Ai ta cikin du. Ko dai na baya kun. Kana da tutulan kai go. Kai ina da tutulan tafi akwai ta sallata. Ana iya aiki da wuta garan mu huta sai ai. Dan kira ito mala hayo inji in sumi. Amma ko da mun gamu da su kawai a cikin hanya a yi musu wata bibi a cikin wanda tsere ya kai huce wani ba kawai wanda ya dubi lan wani a cika musu hanya. Suwaye ku motar ta uban wace ce da ta zo a samu wani? Ya fa kofre. Wai da kuka zo kuka sa wai. Ku a ma'aikata wane ne ku? Na gani ba ku ne kamata ku yi gaba da ku ne ku kamata ka gaje ku. Kai gaje ku. Le comité interrégional Agadez Defies and Dare mis en place par la direction des douanes au Niger a effectué samedi dernier à Zinter une opération coup de poing où des carburants fraudés, motos non dédouanés et véhicules ont été saisis. C'est 868 bidons de 25 litres d'essence. Nous avons également saisi 10 véhicules de fraude. An ce mai laihi ne ka yi kamata a dinga jiranka a kama ka da laihi. Ba ya kasance ba kawai ga abin da ka aikata a zuwa kara ma wani abu.
affaire ministère public contre Salisu Abdulkarim Ditikara est délibéré du jour. Le tribunal stationne publiquement contradictoirement à l'égard de toutes les parties en matière correctionnelle et en premier ressort. Déclare le prévenu coupable des faits qui lui sont reprochés. En répression, le condamne à la peine de 3 ans d'emprisonnement et 20 000 francs d'amende. Délai d'appel 10 jours.